haka ne ya kashe ka ji ka kabari. Duniya da rashin mutunci take. Duniya mugun waje. Duniya maganin mai kokari. Duniya karya Allah. Duk gudun ka sai ta kama ka. In fa ta sa rashin mutunci sai ka tara sai a ce gobe bakwai. Kai ɗin banza ina ɗazu, ina jiya, ina azumi. To ka ce ayi Allah ya ji kan mahaifa. Tun da annabi Muhammadu ba kwa cewa komai. Ya bar duniya ya koma ga Allah ba, duk duniya ba mai iya tafiya kamar manzon Allah. Ba mai iya zama kamar annabi Muhammadu. Ba mai iya sa sutura kamar manzon Allah. Ba mai iya rawani kamar annabi, ba mai iya alwala kamar manzon Allah. Allah ya ji kan mahaifa. Annabawa ka ji ana ya Musa, ya Sulaimana, ya Dawuda, ya Nuhu. Amma tun daga bakara zuwa nasi ba inda Allah ya ce ya annabi Muhammadu. Ka ji manya sai dai a ce ya ayyuhan nabiyu. Annabi Muhammadu tun kafin a karɓo sallah annabi yana sallah. Haka na faɗa a Bauchi muka yi ta rigima da 'yan izala. Wani mutum ya shigo malam ya za ka ce kan a karɓo sallah annabi yana sallah. Na ce to dawa aka tafi karɓo sallah. Ya ce da mala'ika Jibrilu aka tafi da annabi Muhammadu. Na ce to a sama ta dai me suka yi kan su wuce. Ai sun ɗan yi wani abu kan su wuce. Lafula raka'a biyu. Na ce to an tafi karɓo sallah kuma sai ya kai lafula. Duk annabawa ba mai can annabi Muhammadu. Wani mutum a Muriga mai 'yan mata, Muriga, wani ya san Muriga. Can algafata malam Muriga mai 'yan mata ƙasar Neja. Na ce duk annabawa ba mai can manzan Allah. Da ya shigo sai ya ce a karamakallahu, ya za ka ce duk annabawa ba mai can annabi Muhammadu bayan ga annabi Yusufa. Na ce ta. Tun yaro ya tsuguna saboda daraja annaba kai joda namne jo ko an galahu si da wani jila beto kai na ma sai kilkila kya aske sai mu yaro Allah sarki ayo. Inna lillahi. Na ce to shi annabi Yusufa yana da kyau amma a raban kyau ya samu kyau. Ka san da ba a raba kyau ba, a haka duniya take ganda kai ba kyau. Kyau yana aljanna. Da ba abin da za gani ka ce ina da kyau. Allah ya ce Jibrilu dauko kyau ka raba. To anan Jibrilu ya kinkimo kyau sai ya raba kyau, a raban kyau sai aka ba duniya daya. Duk abin da ka gani ka ce yana da kyau a ɗayan da aka ba duniya ne. Ka ga mota ka ce tana da kyau a ɗayan ne. Ka ga gida ka ce ina da kyau a ɗayan ne. Ka ga mace ka ce tana da kyau a ɗayan ne. Kashi 8.1 sai aka ba annabi Yusufa, 1 kuma sai aka ba Bilkisa. To shi annabi Muhammadu sanda kyau ina kyau ba a yi raban kyau ba, ya fi kyau. Annabi, to ai sanda kyau ina kyau ba a yi raban kyau ba, da annaba zai tsuguna a kusa da kyau sai ya ji kunya. To ashe kaga tun da annabi Muhammadu ibar duniya ya koma ga Allah, to sai mu je gun malamai su gaya mana Allah. To neman malaman shi ne aiki. Yanzu a ce ka nemo malami, wai ba fa mai karatu ba malama. In an ce ka nemo masu karatu a iya madiri sai ka tafi roka 14. Wa ake kira malami a warware kuwa rabu da ku. Duk yaro ya tsuguna saboda darajar annabi ba dadewa zan ba akan hanya na shi. Allah ya ƙara wa alƙur'ani daraja. Wa ake kira malami ka gan shi. A warware wanda za ka ɗauki raba 'yan tubu-tubu. Yanzu a ce ka nemo malami sai ka gamu da ni. Dab gaibu. Ka game da ka tobara to ina karatu man karbe sadaka. Kai dai ba mu ci tuwo ba. Balle ka ga malami a sakatariya ko ga malami a gidan gwamna duk jegen jahili a dinga ce mai kadimin Islam. Duk jegen jahili wanda ko da adda ka dawa shi ba zai iya kai sabbu ba, wai shine kadimul Qur'an. Wanda ake kira malami yanzu malamin ma na allo, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Sanda aka kai ma makaranta Annabi Muhammadu. Ai kun san makaranta Annabi. Samun cikakkun shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.